Sarƙaƙiya da cece-kuce kan batun auren Nafisa Abdullahi. Shin da gaske ta yi auren sirri ne ko karkatar da hankali ne? Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan fage na ɗumin labari da ke girgiza masana'antar Kannywood da dandalin sada zumunta. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya ne fitacciyar jaruman nan ta fina-finan Hausa Nafisa Abdullahi ta taɓa janyo babban cece-kuce da raddi mai zafi daga wurin al'umma. Wannan ya biyo bayan wasu kalamai da aka nakalto tana yi, inda mutane da dama suka fassara cewa ta fito tana nuna ƙyamarta ga batun aure ko kuma ta tsani zaman gidan miji. A wancan lokacin jarumar ta yi fashin baki ne kan yanayin yadda wasu matan suke fuskantar matsin lamba, inda take ganin kamar ana bautar da wasu matan a gidajen aurensu, lamarin da ya sa mutane da dama ciki har da malamai da masoya masana'antar suka fito suka yi mata martani mai zafi, suna zarginta da cewa tana yaƙi da koyarwar addini da al'ada. Labarin ya canza salo, domin a yanzu haka jaruma Nafisa Abdullahi ta sake dawowa da wani sabon zance mai ban mamaki da ya bar bakunan mutane buɗe. A cikin wata sabuwar tattaunawa da aka yi da ita, jarumar ta girgiza dandalin sada zumunta bayan ta jefo wannan babban saƙo, inda take cewa wataƙila yanzu haka ina da aure amma mutane ba su sani ba. Wannan furuci ya tayar da ƙura, inda mutane suka shiga mamaki ko da gaske jarumar ta shige ɗakin miji ba tare da duniya ta sani ba. Nafisa Abdullahi ta fito ƙarara ta wanke kanta daga zargin da ake mata na ƙyamar aure. Ta bayyana cewa mutane da dama sun daɗe suna yi mata mummunar fahimtar rayuwa. Ta ƙara da cewa ban taɓa yin magana da nufin ƙin aure ko adawa da koyarwa addini ba. Abin da nake yi shine bayyana ra'ayina kawai kan yadda rayuwa take, amma ban taɓa cewa ina ƙin aure ko ina yaƙi da addini dangane da batun aure ba. Wannan sabon furuci na Nafisa Abdullahi ya bar tambayoyi masu yawa da ake yawo a kawunan masoyinta da masu sharhi kan al'amuran yau da kullum. Shin da gaske ne jarumar ta yi auren sirri ta tare a ɗakin mijinta saboda tana son kare sirrin rayuwarta, ko kuwa dai salon wayo ne na karkatar da hankalin mutane da suka dame ta da katsalandan da kuma maganganu cewa ba ta son aure? Tabbas lamarin na Nafisa Abdullahi ya sake tabbatar da cewa rayuwar jaruman Kannywood cike take da abubuwan al'ajabi da sirri na musamman. Kuma masu kallo da mabiya shafinmu, menene ra'ayinku akan wannan al'amari? Shin kuna ganin auren sirri ce ko kuwa dai tana son ta huce haushin mutane ne? Ku rubuta mana ra'ayoyinku a sashin comment section da ke ƙasa, sannan kada ku manta ku yi like ku yi share na wannan bidiyo domin wasu ma su gani. Mun gode.